Dake music producer. Kafin Allah da ni da ke zaɓina ina burin kice da ni angona na rayu kawai saboda ke ubbina babban matsayi gare ni na ganki a ɗakina a matsayin matata shine manufata karki damu wa za ya raba mu akan ma bar mu da ni da ke masu faɗin in barki ina mamaki tun daga san da na ganki na tsindima shauki sai na ji ya kamata na soki ko za a yi yaƙi kin fi dubu a gare ni ku daina batun mata fi ɗari in na fito aka ce min naki ina yin alfahari ki haƙuri ki kula ni amma kafin nan ki nazari harshen ki gare ni yana iya janyo min babban haɗari ba ni fushi ko me kika yi mun na ɗauka gyara zama zan koda zaki mun duka ko bacci na in kika zo sai na farka saboda ba zan iya kyala abin da nake so ba ba za na bari kuma san ki yayi mini illa ba ba za na bari san ki yayi mini illa ba